ka san dajjal bala'i ne Umar. Kar Allah ya sa ya zo muna ai kan ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mun haƙura wallahi, dan cin jarabawan dajjal yana da wuya. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa yace in ya zo fa zai zagaye duniyar na cikin kwana 40 ne, ko ina zai shiga. Ido ɗaya ke da shi zai fito ta Yaman, a saman idan shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace ko dai an rubuta kafara ko kuma rubuta kafun fa'un ra'un. Duk muminin ya ganshi zai ga na a rubuta kafara, wannan fa ya kafirce ma Allah, ba mai imani bane shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace zai zo da wuta, zai zo da aljanna. Duk wanda ya bi shi zai bashi aljannansa, amma ran alkiyama dan wuta ne shi, ragas lamba 1. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace zai zo da tarin dukiya mai yawan gaske. To kaji a inda zaki fadda yan Najeriya, ke yasa na gaya ma mana ai mutum ya zo da dukiya, Allah duk wa'azinka sai dai Allah ya kaddara wani zai ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zagaye duniya cikin kwana 40, kuma kun san bala'insa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai tado da kabarin mutumin da yake ya mutu da imani. Zai ce kabarin waye wannan, a ce fulan rajulun salih, wane ne mutumin kirki, sai ya kirayi sunan shi, sai a ga mutum ya taso, kuma shi din ne, wallahi shi ne. Ya ce mai kafirce ma Allah, sai ce ya kafirce ma Allah. Sai ce masa yi imani da ni, sai ce yi imani da shi, kan ya ƙara magana sai ya kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ran alkiyama a kafiri zai tashi ba mumini ba. Bala'in dajjal har na kabari baya bari, to kai wannan balle a gaba da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kalli sama lokacin da ba damina bai, ce sama zubar da ruwa, sai ka ji sha kawai ruwa na sauka. Ya kalli dabbobi ƙananu ramammu, ya ce ku yi ƙiba ku girma ku haihu, nan take za ga sun ƙiba sun girma sun haihu. Haka hadisin ya zo. wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya shiga ko ina, har dan bushiyar nan sai ya zo. Wallahi malam sai ya shigo. Inda kawai ba zai iya shiga ba, in ji Allah sallallahu alaihi wasallam, Makka da Madina za su gagare shi. Ya ce su ma ɗin zai tsaya a wani tsakanin fili da ke tsakanin Makka da Madina, zai wani irin ƙara da ihu. wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matukar akwai munafiki a garin Makka ko Madina zai ji ba zai iya zama ba, sai ya fita. Yana fita sai ya kashe shi. Wannan fa shine dajjal. Yanzu kai malam wanne ya zo a yanzu, ya kake tunani?